Childless African women could be easily disinherited, abused, and ostracized. Helen Phillip is a victim of such bad cultural practices after enduring 20 years of a childless marriage with her late husband. Na sadune da mai gidana a wani kauyen da ake kiran shi Daho a cikin Bokkos local government a nan Plateau State sai kuma muka yi aure tare da shi a 1994 na yi zaman aure da mai gidana kamar rasuwan shi shekaru 20 da suka wuce babu ƴaƴa cikin auren na je asibiti banda wanda naje na farko naje asibiti sun kai kaman guda biyu bayan na farkon da naje duk naje za a ce ba damuwa maganan shine in kawo mai gidana domin shi ma a bincike shi amma duk da haka yaki ba yanda ban yi ba yaki tunda ya abin nan yaki dan har nayi tunanin wai ko in je nemi yaro in adopting yaki da yaki na tashi na fara nema naje na nemi na samu wani mutum zamana da shi a shekaru 1.5 akwai zaman lafiya muna zaman lafiya ba damuwa ya rinka ce ba damuwa sai ya ce mun don me kike damuwa wannan abin shine inda nake na samu damuwa kurai shine baban mai gidana shine ya bani damuwa da kuma stepmother na mai gidana domin maman shi dama ta rasu sai ya saya ya ce musu shi ba haka ba damuwan shi kenan ba amma mother-in-law na stepmother-in-law din ta hana ni sakewa ta bashi shawara anan baban ma shi ma ba abun tayan baya ba maza akwai kanin shi da ma wai shi pastor ne yana makarantar pastor yanzu ai shi kan in yazo ma kamar musamman ma yanzu da mai gida na ya rasu sai kaman zai duke ni kani ne kanin baya da ne ma wanda ya kai na haife shi amma sai yazo akwai ran da yazo yace mun shi sun zo su kwashi kayan yayansu to abun ya bani damuwa sanda aka saya Allah ya taimake ni ƴan uwana suna tsaye a bayana inda ba don haka ba da sun kore ni daga gidan nan gidan da muka gina da ni da mai gidana sai suna son su kore ni wannan da bakin ciki ba zan faɗi wannan muna fama tunda na aure shi ba shi da komai mai gidana muna fama mun yi gini mun saye gurare filaye mun saya da ya mutu kuma yanzu akwai takardun gonaki da suka dauka filin da muka saya da shi sun dauka tafi da shi inda ma zan samu kudi ma da zan yi rikici da su domin abubuwan da ya kamata su ya zama nawa sun hana yanda nake zama da kawaye na sai in yi ta kuka in ji ba daɗi in ji ina jin wani iri san ga kamar ni ma ba mutum ba ne domin inda ni mutum ne da ina da yaro amma da yake ba ni da yaro sai in ji wani iri ba na jin daɗi ko kaɗan domin yanzu kanne na ƴaƴansu sun gama university ƴaƴansu sun riga sun yi girma sun isa manyan mutane wanda take bi na yanzu ƴaƴanta in ba dai dan autanta ne yake secondary school duka sun gama university ƴaƴanta ƴaƴan Kanuwa na wanda take bi na to kawaye na ina ƴaƴansu duk sun yi nisa kuma gaskiya bana jin daɗi a tsakaninsu ba na iya fita cikinsu domin idan an yi wani abu na yaro ina za a same ni ni me zan je in ce game da yara ba ni da abin da zan yanzu ni yanda nake ji wani lokaci ni san ga kaman ni namiji ne to in namijin ma yana haihuwa wani lokaci san ce to ni na mace ne in na mace ne ma to ni wani irin mutum ne ni ba namiji ba ni ba na mace ba ban haihu ba yaya nake ba na jin daɗin rayuwa gaskiyan kenan ni a rayuwa na ba na jin daɗi domin ko namiji ma yana haihuwa na mace ma tana haihuwa to
damuwa na kenan ni a gani na rashin haihuwa na ba ni bane mai gidana ne da yake yaki zuwa asibiti domin ba yanda ba a yi da shi ba likita ya kira shi ya gagara yanzu a rikice nake don ban san inda zan je ba zama na ban san ko yaya zan yi ba ni ba kudi ba ni ba kome ba to ba ni ma da kudin ko nace zan adopting yaro ma yaya zan yi tunda mai gidana ya mutu a 2014 yo na fita na je na dan sayar da abun taro sisi na samu na kawo na ci to ina dauki yaro ma ban san yadda zan yi da shi ba. Never has Helen imagined that she could get help from anyone, as she has been isolated by many people. Mark, more than a mother, has helped her expand her business, and her joy knows no limit. Yanzu dai rayuwa na nagode Allah domin rayuwa na ya canja compared to yanda da yanda nake kowa ya gani da tausayi kamar yanda na fada ana kallo na da tausayi amma yanzu da taimakon nek Mac na bude sun bude min shago sun fadada kasuwanci na ga kayan zaki ga ruwa ga kayan abinci ina aunarwa mutane suna zuwa suna bi na shago suna saya daga wuri na su biya ni nima daga ciki ina samu ina ci domin kamar yanda na fada a da dai zan dauki zani in sayar zan dauki kwano in sayar amma yanzu bana sayar da komai sai dai in sayar da abinci da kayan zaki da make suka taimaka min nagode Allah amma da make suka taimaka min suka fadada kasuwanci na yanzu su ma tsoro na suke ji yanzu sun gani ma suna gaishe ni da daraja kamar yanda na fada kwanan baya akan cewa in-laws dina akwai ma wanda yace min menene nake yi a gidan nan zai zo ya fitar da ni ba da ba ba komai ba fita musu daga gida in ba su wuri domin su samu gida su ci gado suna neman su ci gado amma da make suka taimaka min suka fadada kasuwanci na yanzu su ma tsoro na suke ji yanzu sun gani ma suna gaishe ni da daraja in sun ga har suna kira na a waya muna gaisawa suna daukaka ni suna gani yanzu na isa na kai na kawo saboda akwai kasuwancin da ya bukasa ina samun kudi ina fita da kyau na godewa make sun taimaka min sun dauke wannan gorin domin yanzu ana gani na da daraja ina fita duk ina iya zuwa ko ina kai a tsaye ba tsoro ba kunya nagode.